Trouble Master. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadin Rasulullah. Mu musulmai ne, mu musulmai ne, muna farin ciki, muna farin ciki. Mu musulmai ne, mu musulmai ne, muna ta farin ciki, muna farin ciki. Mu harraka da kyau, farin ciki da kyau, abun fa yayi kyau tunda ana ta yi da mu. Mu harraka da kyau, farin ciki da kyau, abun fa yayi kyau tunda ana ta yi da mu. Dubin jama'a, na ga dubin jama'a suna ta farin ciki, musulunci ya iya shari'a. Ba a fada in kai ka karkata, zama na lafiya musulunci ya koyar da mu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadin Rasulullah. Mu musulmai ne, mu musulmai ne, muna farin ciki, muna farin ciki. Mu musulmai ne, mu musulmai ne, muna ta farin ciki, muna farin ciki. An ba mu sallah, an ba mu azumi, an ba mu zakka ga hajji mu dinga lazimi. Muke da Ka'aba, Qur'ani namu ne, muke da sahabbai, jagoran mu Muhammadu. Mun yi jinjina, gare ka muke yin jinjina, ya Muhammadu, ka bar mu jikinka mu jingina. Kayi gwagwarmaya a sanda kake shelar Allah, kuma kai mana tarbiyya don muka santi da tauhidi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la